Jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani a bayana alhazan jihar Nasarawa ne yanzu an fara tafiyar da su ya zuwa Muna. Ga motoci an tanadar wanda zai jigilan su ya zuwa Muna. Idan ka lura za ka ga motoci da mun fara tafiya da mata ne ya zuwa can Muna. Kaga ni dai an san da ma na jikin zai fita. A kuma ta ba, oga ka kuma ta. Ba hanya ta nan. Hajjanmu ne.